Purchase your tracks today. Manzon Allah, manzon Allah, manzon Allah, manzon Allah, manzon Allah. Purchase your tracks today. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Bayi su gaida Allah, Allah ya gaishe ka. Bayi su gaida Allah, Allah ya gaishe ka. Ya Rasulu, ya Rasulu, ya Rasulu, ya Rasulu, kai da girma kake. Ya Rasulu, ya Rasulu, ya Rasulu, ya Rasulu, ka kure duk matsayi, ka kure duk matsayi, ka kure duk matsayi. Ya Rasulu, ka kure duk matsayi. Kai ne saman girma, girman girma, kana saman sama. Duk girma ƙasa da naka yake, kai din faradu ne. Ya Rasulu, ya Rasulu, ya Rasulu, ya Rasulu, na kirari kuma na ƙara. Ya Rasulu, ya Rasulu, ya Rasulu, gani na zo, gani na zo. Ya Rasulu, ba a iya gane girman ka wallahi sai Allah. Ba a iya gane girman ka sai dai Allah. Shi dai zai iya gane girman ka, shi dai ne ya san ka gaba ɗaya. Amma mu kan mun yi kaɗan mu gano waye kai. Mu kan mun yi kaɗan mu gano waye kai. Ya Rasulu, ya Rasulu, ya Rasulu, jinjina nake yi, jinjina nake yi. Ya Rasulu, ya Rasulu, lamuni nake nema, lamuni nake nema. Ya Rasulu, ya Rasulu, karɓa min, musamin, na san kana jina. Dubun salatin nan Allah ka daɗo mai halin ashabu duk sanya su rabbana domin ɗan shugaba. Duniya da lafira ɗa ne shugaba ko ina. Duk wanda ya ce bai san taimakonka ya yi hasara. Mu dai muna son taimakonka, mu dai muna son taimakonka ya Rasulullahi. Duk wanda bai son taimakonka tabbas ya yi hasara. Duniya da lafiya tabbas ya yi hasara. Duk wanda bai son taimakonka ai ba shi babu aljanna, kuma yana cikin fushin Allah. Tabbas ya Rasulu, ya Rasulu, mu dai fa muna son taimakonka. So